Wannan ita ce Aisha Isa Yalwa, matar da aka yi mistake aka turo mata naira miliyan 330 kuma ta mai da su. Kun ga masu yi dan Allah wai karuwa ta ga matar aure. Wanda ba sani ba wannan mata take trending a Najeriya a halin yanzu. Kuma kamar yadda na gaya muku an yi mistake an turo mata naira miliyan 330 fa. Ta ga alat sukutum a wayarta. Ta ce gaskiya ba ta yadda ba. To talaka bawon Allah bai saba ana turo masa miliyan 1 ba ma. Al misali mutumin da ya saba a turo masa 30,000 ya ga miliyan 330 me zai tunani. Ta ce kai ba ta yadda ba ko farki take aiko ta dauki waya ta gwada transfer miliyan 1. Ta kudi ya tafi ta ce kai da gaske ne. Washe gari ta kama hanya ta koma First Bank ta musu bayani. Take cewa Mr. aka turo mata wannan kudin ba nata bane. A yayin da mutane da yawa suke cewa ta rike Allah ne tarfawa garin ta nono. Hajiya Aisha ba ta rike ba ta mai ji saboda tsoron Allah. Wanda wannan shine halin musulmi kuma mutumin kirki. Kuma ta ce abin da yasa bar kudin ba ta gode wa Allah inda ya ajiye ta kuma ba ta yafe wa kanta ba idan har ta ciyar da ƴaƴanta to kuma tsatsanta da jinin da kudin haram. Malama Aisha ko Hajiya Aisha ƴar jihar Niger ce kuma ƴar trader ce ko in ce ƴar karamar ƴar kasuwa ce. Dan haka Allah subhanahu wataala ya kawo kasuwa mai albarka. Alhaji Abis din Raja na miki addu'a da fatan alkhairi.